Ku amsa ya zuwa YouTube channel namu mai suna Umar DZ TV domin sabarbaɗa mana like da kuma sabarbaɗa mana subscribe a wannan channel din. Dan na ƙararwa domin samun sabon shirye-shiryenmu. Mun gode. Daga ke aina san sai ne san kiraina kai mini rauni ko ina kike nima. Baba yi tusa. He? Yaro, akuya ce ta yi. Akuya ce ta yi tusa. La, he baba akuya tana tusa ne. Tusa! Yaro baka sani ba ko? Akuya akwai tusa. Har kai suna yi. Kaga, ba sa kake ko? To, yanzu kaga mun gama jin labarin nan. Dan kwanta ne ma in yi bacci. Sadiku, Sadiku. Kai, Sadiku. Me kai kai tusa? Baka da kunya a gaban manya kana tusa, baka san zaka zama wawa ba? Eh? Baba he akuya ne fa ta yi. Akuya? Wana ka. Ina ka taɓa ganin akuya ta yi tusa? Ba ka ce akuya tana tusawa. Let's go!